Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da bayani akan yadda ake kirkirar robot, ma'ana mutum-mutumi. Muna cikin bayani akan ilmai guda uku wanda suke haɗuwa suke kirkirar mutum-mutumi. Mun yi bayani akan gida na ƙwaƙwalwa, yanzu kuma muna kan gida na biyu wanda shine gida na lantarki, wanda a gida na lantarki ma muna ɓangare da yake ɓangaren zuciyar lantarkin, ma'ana kayan aiki su resistor su capacitor da sauran 'yan uwansu. Muna dai bayani akan daki-daki don mu fahimce su. To yau za mu mai da hankali ne kacokan akan capacitor. Shi capacitor shi ma wani sashe ne na lantarki wanda yake ajiye lantarkin lokacin da aka bukata sai ya bada shi. Har ila yau capacitor yana da wasu farantai guda biyu wanda suke ɗaukar lantarkin, amma kuma su farantan wanda suke a rarraba suke da juna, ba a haɗe suke ba. Wancan yana can, wannan yana can, amma dai guda biyu ne. Sannan yana da wani abu wanda shi kuma baya ɗaukar lantarki wanda ake ce masa dielectric. To wannan shine capacitor. Akwai nau'ika na capacitor kamar guda uku. Misali, akwai electrolytics capacitor, wanda wannan nau'in na capacitor manya-manya ne kuma suna da abin da ake ce masa polarity. Akwai nau'i na biyu wanda yake shine ceramic capacitor. Shi kuma wannan ceramic capacitor ƙanana ne kuma ba su da polarity. Sai nau'i na uku wanda yake ake ce mara film capacitor. Su wayannan capacitocin suna da kwanciyar hankali kuma suna da tsawon rai, suna dadewa ba su lalace ba. Da haka wayannan su ne kashe-kashe ko wance nau'ika na capacitor guda uku da muke da su. To shi capacitor aikace-aikacen da yake mai da hankali a kai shi ne, akwai ajiyar lantarkin, ma'ana in ya karbi lantarki mai yawa kuma abin da zai bawa baya buƙatar mai yawan, to zai ajiye ragowar ya bashi abin da ya kamata, ragowar sai lokacin da aka buƙata sannan sai ba da ita. Wannan ɗaya daga cikin aikinsa ne. Aikin capacitor na biyu shine tace hayaniya daga cikin wutar ko daga cikin abin da yake na lantarki. Abu na uku shine jinkirta gudanar da wani aiki har sai lokacin da ake buƙatar yayi, kamar yadda muka yi bayani a lokacin da ake bayani akan resistor, cewa da resistor da capacitor in suka haɗu akwai abin da ake ce mar 555 timer wanda suke aiki a ciki. Har muka bada misali kamar bomb da ake haɗawa, za a je a sa shi ko a binne shi a wani waje, amma ba zai tashi a wannan lokacin ba, sai wani lokaci da aka jinkirta saboda haɗin capacitor da resistor ɗin nan da aka yi, sannan ya tashi a wannan lokacin. To wannan jinkirin, to daman capacitor ɗaya daga cikin aikinsa ne a cikin wannan 555 timer da kuma oscillators. Duk wannan capacitor yana wannan aiki. Sannan capacitor yana aikin kariyar tashin wuta, ma'ana abubuwan lantarkinka capacitor yana hanawa wuta kaga ta kama don wuta ta yawa abin yawa, yana haɗiye wutar da ta yawa ya hana ta yi mara yawa ta lalata shi har ta sa wuta ta tashi. To yanda ake lissafin shi capacitance, ma'ana yanda ake aunawa shine ana auna shi ne da farad, alamarsa shine F. Shi wannan farad lissafi ne babba, shi ma yana da kashe-kashensa. Misali, akwai millifarad, akwai microfarad, akwai nanofarad, akwai picofarad. Don haka misali kamar microfarad guda 100 shi yake daidai da
0.0001 farad. don haka wannan shine ma'aunin capacitance kenan. Akwai formular da ake aiki da ita don a auna shi. Formular da ake aiki da ita shine C yana matsayin shine capacitance din, yana daidai da ka ce adadin cajin lantarkin da shi capacitor zai iya tacewa ya ajiye shi, ya adana shi, tare da ƙarfin lantarkin da yake shigowa daga inda ake turo wutar. Wannan shine formular da ake auna shi capacitance. Na gode. Mi follow, mi share, mi like don wasu su ƙaru. Sai mun haɗu a darasi.